kadinga kallon rayuwa da idon basira kar ka dinga kallon duniya da lissafin ka ko lissafin waninka ka dinga daukar lissafin da Allah ya bayar akan duniya kana aiki da shi kar ka dinga yadda kake kallon duniya kar ka dinga fasara duniya haka take wurare da yawa a Qur'ani sai ka ji Allah na cewa wala tagurannakumul hayatud dunya kar ku bari rayuwar duniya ta rude ku to ina da wannan ayan ta tabbatar mana duniya tana ruda ko to sai kai kokari ka tantance meye rudin meye rudin don ka kubutar da kanka daga rudin ita duniya gaskiyarta gaskiyarta shine abin da ubangiji ya bayyana Allahu akbar duk wani lissafi da ya fitar maka da wata amsa ba wannan ba to rudi ne za ta rude ka ne kar ka taba tsammanin wani abu da ka kulla من فركاوك دنيا شيني دون كبوتا مع الله كزو كي أديني أبين دي كاوكا كساكا وانا يزم شيني غبغا كومي أرأيو الدنيا أما إنك بيما موتاني إنك بيما وإنن أبو بوان رندزا أكيك كبريما وطا لتس ذات فتو هكني كوبا رندزا أبين نيكا أرانو ذا أفاريا يوم وطا موتا duk abin da Allah ya halatta mana mu nemi rayuwa mu yi duk abin da zamu yi mu nema amma kar mu gabatar da shi akan lahirar mu kar ka yadda kama duniya shiga ruwan arni kar kama duniya shiga ruwan arni ka bita sannu sannu duniya shangwata yake mata gefe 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 ake diba kar ka kamfato da yawa kar ka kamfato da yawa annabi yace la'ananniya ce ad-dunya mal'una kabita sannu sannu duk yadda kake ganin ta da fadi da kaza da kaza da kaza ita fa duniya mala duk ka daina ganin wai a shato Bauchi a shato Gombe Nigeria Ghana ina da sauransu wallahi duniya a barka daga kai sai ɗan uwanka ta ishe ka a dubi a duniya su waye suka fi son ka a ce matanka ƴaƴanka yayunka kannanka a ce kai rayuwa da su wallahi ka dinga shiga matsala kenan ko ba ka shiga ba watan ita ce policing ta ne yake dauke da matsaloli in muna zaune ba wai ni ne mai matsalan ba kawai ba wai kai ne mai matsalan ba ita ma tana da matsala yanzu baka jin wata ran kawai ka tashi ka ji kawai kana jin haushin kowa haka ne yaran ma saboda ka ita za ka yi rayuwa ne gurgudun abinda ubangiji ya sauƙaƙe maka in kana son zaman lafiya amma in ka tumbatsa kace sai ka zama kaman wancan ko sai ka samu wancan ko sai ka nemi wancan duk abinda zaka neman ba a hana ka nema ba amma kar ka fifita shi akan neman lahiranka kar ka fifita shi akan addini Allah bai taba sukan mutun ya nemi rayuwar duniya ba abinda yake suka fifita ta akan lahira bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya إن هؤلاء يحبون العاجلة الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة شي الله ما كان ديك اي بي بي تاتا كغم تون يازن دوما تكينتا يازن دوما تكينتا ذاك سامو متون يا شيكارا أربعين كاراتو يكي تون ديك الدنيا بيتابا كوسنا الديني كون شيكارا ديبا ya gama wannan ya shiga wannan ya gama wannan ya shiga wannan ya gama wannan ya shiga wannan duk certificate din duniya ya hada amma daidai da certificate na dan primary na addini ba yi da shi duk karatun da kai daidai ne amma kar ka yadda baka ci kuma qur'ani ba kar ka yadda baka ci addini ba domin addini shine dalilin kawo ka jama'a kuna fahimta idan kana so ka gane misalin kamar jami'a ne dan jami'a ya samu jami'a ya je fara karatu a jami'a to ai a jami'an akwai programs da yawa ko akwai kungiyoyi kaza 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 ko akwai abubuwa da yawa to sai aka ce wannan shi a jami'ar shine kwararren dan kollon su na kwando ko kollon kafa in jami'ar za ta yi kollo shi yake ci mata kollo kuna jin in bai ci jarraba ba za ku kore shi ba kaga idan ya maida hankali yin abinda ba shi ya kawo shi jami'a ba su jami'a in ka fadi a jarrabawa withdraw ne ko kai kake ci musu kollo ko da a ce tun da shi yake ci mana kollo ya dawo kaga ya bata lokacin sa akan abinda ba shi ya kawo shi jami'a ba to idan kuma ya ci first class don baya cin kollo sai a kore shi you see
jama'a mun fahimta to idan ka zo duniya in ka tsare abinda aka kawo ka don shi shine kai addini to duk abinda Allah ya halatta ma ka je ka nema ribar kafa ne ribar kafa ne amma kar ka yadda bin ribar kafa yasa kuma uwar kudi jarin ka ya kare jama'a mun fahimta saboda ka mu tsaya tsam mu yi addini tsakanin mu da Allah mu tsaya tsam mu yi addini tsakanin mu da Allah Allah ya sa mu dace